mai girma gwamna bayan wannan a madadin shugabanni na kungiyoyi da muke nan tare da su da mambobi na kungiyoyin da suke karkashin wannan lemomi na kwadago muna mika godiya da kulawar da kake bamu because yana ɗaya daga cikin kulawa mutum ya yi tunanin azumi bai kai kwana 10 ba ma tunda akwai muhimman jama'a da ake gayyata aka yi tunanin a kira mu zo domin mu gabatar da wannan ibada. Mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Abu na gaba muna ƙara godiya kuma bisa ga abubuwa da yawa da aka gabatarwa domin jama'ar jihar Zamfara, musamman waɗanda aka gabatarwa akan ma'aikata. Alhamdulahi, for the first time ga mu tare da DGs kuma ga mu tare da special advisor daga cikinmu waɗanda aka duba aka ga ya cancanta a basu makamai aka basu. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Muna godiya gare ka Ubangiji Allah ya saka ma da alheri saboda wannan karamci da kai yi mana. Muna fata kuma za a sake dibawa wasu da aka ga ya cancanta kuma a ƙara basu su makamai cikin ma'aikata a duba su ma a basu. Muna godiya mai girma gwamna na abubuwa da yawa kamar da na fara bayani ta da muke da shi ba zai ba mu dama ba, amma dai mun sani da shigowar ka ba mu kudin hutu kuma an yi promotion local government da primary school teachers da aka dade ba a yi promotion nasu ba an yi ban manta da wannan ba kuma za mu ci gaba da godiya. Muna fata duk lokacin da ya kamata a biya kuɗi na hutu ko kuma a biya kuɗi na annual leave grant ba za mu samu wani delay ba tunda mun san akwai zuciyar ta ayi mana, Allah zai ba da iko ayi mana. Muna kira wannan cuta da ta shigo mai girma gwamna mun gani because jiya mun yi mitin, shekaran jiya mun yi mitin. Muna yaba ma namijin kokarin da kake yi da kuma kwamitin da ka kafa domin yaƙi da wannan cuta a jihar Zamfara. Mun je gidan honorable speaker mun kai wasu abubuwa kuma mun yi bayanai tare da shi kuma mun yaba masu a madadin ƙungiyar kwadago na ayyukan da suke gabatarwa. So tunda Allah ya ba mu dama ga mu tare da kai ne ka kafa wannan kwamiti kuma mun tabbatar da kai ka ba su ƙwarin gwiwa na su yi ayyukan da suke yi. Muna gode maka, muna fata Ubangiji Allah ya baka ikon ci gaba da taimaka ma wannan kwamiti kuma ba tare da bata lokaci ba. Muna son mu faɗa ma cewa an ba mu directives daga national headquarters cewa jiha 36 da Abuja mu ma mu shigo, ƙungiyar kwadago ta shigo a yi da ita. Wannan yaƙi na kowa da kowa ne. An ba mu directives, su national leadership sun je sun samu presidential task force sun yi meeting da su, sannan an ba mu ma mu zo jiha mu yi meeting da gwamnati. Shi sa muka je muka samu wasu muhimman mutane da suke cin wannan gwagwarmaya kuma sun tabbatar mana da cewa takardun da aka bayar za su gabatar gare ka. So mai girma gwamna muna godiya akan damar da aka bayar because mun tabbatar da insha Allah shigowarmu za ta ƙara ƙarfi ga wannan yaƙi da ake da wannan cuta. Cikin ƙungiyoyin da aka ce su tabbatar da sun shiga cikin wannan akwai Nigeria Medical Association, akwai National Association of Nigeria Nurses and Midwives, akwai Medical and Health Workers Union, akwai Trade Union Congress, akwai Cattle Dealers and Food Staff Association of Nigeria. Ƙungiya 12 da an ka ce su za su fomin wannan situation room akan COVID-19. Mun fara aiki, Your Excellency. Muna da tabbacin shi mai girma speaker zai yi sauran bayanai in Allah ya bada dama zai briefing naka. Ƙungiyoyin nan da kuka yi magana akwai da yawan su da sun kai making presentations, sanitizers, face masks da sauran PPEs. Da yawan su sun yi presentation on behalf of members ɗinsu sun bayar gudunmawa akan wannan yaki. Muna tabbatar ma da commitment ɗinmu gaba ɗaya mu cewa duk gudunmawar da ake so mu bayar za mu bayar insha Allah mu ga cewa an samu synergy kamar yadda ya kamata a samu don a yaki wannan. Muna fata Ubangiji Allah ya kammala da wannan musiba, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, waɗanda suke da wannan cuta halin yanzu Allah ka warkar da su. Mu da ba a tabbatar da muna da ita ba Allah karka kaddara mu samu wannan cuta. Da girma gwamna, ina son amfani da wannan dama kuma in faɗa ma jama'a cewa kuɗin da ake biya na gratuity da ake settling backlog ɗin da aka sama
ina son amfani da wannan dama in faɗa ma jama'a kuma mu yi godiya da gwamnati. Miliyan 100 da aka bayarwa through pension commission to tana nan ana bayarwa, kuma waɗanda suka ritaya suna nan suna karɓa. Muna godiya ga wannan duk da harshen din da aka shiga ciki, mai girma gwamna bai fasa ba, yana nan yana bayarwa. Muna ƙara roƙo cewa kar a fasa, in ma Allah ya bada wata dama a ƙara bisa ga abin da ake bayarwa mai girma gwamna. Muna kuma roƙo in Allah ya kawo mana da wannan musiba, duk kowa ya san halin da ake ciki. Wannan pandemic ya kawo a lot of abubuwa. Issue din 30,000 minimum wage mun kai 90%, kwamiti ya kai 90% na aiki. Unfortunately sai gashi Allah ya jarabce mu da wannan musiba. Muna fata ba da dadewa ba in Allah ya yaye mana mu yadda wannan aiki mu kama mai girma gwamna kamar yadda sauran jihohi sun ka gabatar, mu ma a tabbatar da aiki. Wasu na ganin kamar ba za a yi ba, amma mu muna da yaƙini because mun san ka furta, kuma duk abin da ka furta insha Allah daga cikin zuciyarka ne kuma za ka aiwatar da shi. Allah ubangiji shi baka dama, ya ba gwamnatin jihar Zamfara dama kamar yadda duk wasu sun kai mu ya zama muna sanin gaba ya excellency. Muna fata kuma in Allah ya sa wannan cuta Allah ya yi mana ita, economy din mu ya yi settling, a gina ma ma'aikata gidaje. An dade ba a samu gidaje masu saukin kuɗi ba na ma'aikata ya excellency. Muna fata in Allah ba da dama, Allah ya yi mana wannan musiba, a duba wannan ma'aikata hakika suna da bukata, kuma in an kai haka nan za mu ji daɗi sosai. Abu na ƙarshe wanda kusan shi ne ake ta magana yau, ishu na subsidy da an ka bayar akan kayan abinci. Mai girma gwamna ya bada approval a kawo shinkafa, bayan waɗanda aka ba marayu da waɗanda aka ba sauran talakawa. Mai girma gwamna ya ce to ma'aikata ma ba zai manta da su, ya ce a kawo, muna expecting za a kawo mana over 94,000 bags of rice a jihar Zamfara. Mai girma gwamna ya riga ya sa hannu, ya ce a ebe 5,000 ga kowane buhu na shinkafa da za a ba ma'aikaci. Daga mataki na farko zuwa mataki na 6 za a ba su buhu guda, mataki na 7 zuwa 16 za a ba su buhu 2, kuma za a yi subsidizing, kuma ba cikin wata guda ko wata 2 ko wata 3 za a biya, cikin wata 4 za a biya. Ba abin da yake wannan cikin wannan wata na azumi wanda ya gabatar da wannan ibada, muna da kyautata zato cewa insha Allah shi ma sakamako ne Allah ɗaya ya san shi. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka mu wannan gwamnati da alheri. Abubuwa da ake tunani na alheri Ubangiji Allah ya tabbatar da su. Ko da akwai kudurin aidin wani lokaci situation ke warantin wasu abubuwa, to tunda dai akwai kudurin muna da tabbaci insha Allah Allah zai kawo damar da za a yi. Allah Ubangiji ya baka dama, abubuwa na alheri da ci gaba da ake son a kama jihar Zamfara, Allah ya ba da dama a aiwatar. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya, tashe-tashen hankulan da suke faruwa nan da can Ubangiji Allah shi yayi mana, Allah shi kawo karuwar arziki da ci gaba ga jihar Zamfara da ƙasar mu Najeriya. Allah ya amintar da mu, ya amintar da iyalinmu, ya albarkace mu, ya samu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma cewa muna godiya.